abin da na kitsa sai an warware. Ina ganin ashiri ta masa wanda sai mun yi tsayin daka kafin mu magance shi. Hajiya Maryam, wannan kuma na me wannan kuma? Wannan kuɗin aje a yi duk abin da aka san za a yi. Bukata ta dai a tabbata an raba tsakanin Nazir da Alawiya. Ai an gama, ni na miki alkawali a nan wallahi Naziru sai ya saki Alawiya. Ai ba saki ɗaya nake so ya yi mata ba, saki 3 nake so ya yi mata, kuma a gangame a cikin gaggawa. Ai karki ji komai, an gama Hajiya ta. Dan ne ko zaka ba mu waje? Kon Allah, daga sama kika faɗo kenan. Sai ka ce wata kankara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ne mu haɗu mu ka ƙarshen irin wannan musiba ta cin hanci da rashawa. Wala, kin gan shi can ma dan halak. Dan kwani mai su da kike kallon. Dalilin magani. Dalilin magani. Wai har ke za a haɗa baki da ke ku ta zagi na a garin nan? Duk kuma da sa hannun helmasa. What? Dadin Kowa. Sabon